Mafarki na ke nake da burin ki zo a gidanka can nake da burin in zo. a ganin farko zuciya tana sakaya da na zo gunki ko na samu lambar siya zuciyarki guri na dan zagaya idan duba ko zan samu gurbin zama. Zuciyata ta aminta zan baka kai, ka riƙe ta don kwata amince da kai, da ganinka na ji na yi sabo da kai, ka biyo na masoyi maje gidan na kuma. Nake san ki ne zuciyata na aminta zan baki ne sai ki ɗauka an yi ta domin ki ne sai mu zauna ni da ke muna fankama. Alhamdulillah na samu masoyina, tabarakallah na samu abar sona. ka rike ni kar ka bar ni in sha wuya, rayuwar mu ni da ke ba ma sha wuya.